Zubidu. Mayo. Zubidu. Hey, legend saya. Ka fito ina ne ma tukuna ne wani makaranta ne ka je tun safin nan. Na fito makaranta Yara sun dawo tuni kai yanzu ne kana dawowa. Ana da mun kai makaranta ne fa so the teacher said we should go and do afternoon school. An fara makarantar yamma ne. Mu ne mun yi na rana shine yanzu ne mun dawo. Kai legend baka tuba ba. Ina tuba na karbe Yesu ni ban san me ne ke tana duba ba. Baka tuba da karyan nan ba. Ni ban karya ba na fito school to da. ka sai ma an kawo mun karan ka ma kai. Wai Pozo ya ce ka je ka diba mishi da rogo a gona. Pozo ya ce ni na goni rogo ni na rana ni ban je ni gonar rogo ba fa. Yanzu a zo an gama masara yanzu kin dawo rogo kin ga magaran ke na yi wani rogo. Karya ne ake maka ina ganka ba za ce kai. Mayo ni mana ganshi a gona. Kaji ba. Kin gani a gonan ba. Doni kin dinga kallo na kamar ecclesia ba ki ci gaba. Mayo ni na je ni ki gani dankali ne fa na je na kala fa ga bunne na je na samu fa. Yanzu rogo ne. Kaji ka taya shi girbi kenan. Tashi girbi a ina min menene to mayo ke ki duba dankali ne na je na kala na samu. Dankali ka kai noman dankali ne ka ga mu kai kala kana da gona. Ya riga ya girbe ke abun ne bai shafe ki ba ko yanzu rogo ne na yi. Allah ya fi karfin mu gaye Allah ya fi karfin ku ki zo ki ga rogo ne wannan Allah ya kama ki. God no go shame us.